tsara shi sosai yadda ya kamata, kuma duk wanda ya kalli waɗannan mahaya ya san cewa kanawa suna rike da al'adarsu sosai, kamar da muka ga faɗa cewa a cikin shekara ta 1911 a lokacin da dogo ko jirgin ƙasa ya zo Kano an shirya irin wannan hawa wanda ya ƙawatar da turawa na wancan lokaci, kuma tun daga lokacin da turawa suka ɗauki irin waɗannan hawa da muke yi a Kano ya zama musu hawa da ake zuwa a dukkan daga mutumin Kano in ba kuskure gani ba sai kai ga Kano wato kamar a masarauta irin ta Adamawa kai gama Kano shi kai gama yana ɗaya daga cikin masu zaɓen sarki a al'ada irin ta ƙasar Adamawa. Da kai gama Kano nan tare da 'yan tawagarsa suna wucewa ta wannan wuri, bayan kai gama Kano kuma sai Talban Kano na Talban Kano nan shi ma yana wucewa ta wannan wuri, amma muna ƙara gaya wa al'umma kan cewa a daure a ɗan kaukauce daga wannan wuri, saboda fa yanzu idan iwa sarki ta zo fa labari zai sha bambam. Da wanga Talban Kano ce, Talban Kano shi ne yake wucewa daga Talban Kano sai dan Amar, tawagar dan Amar ɗin Kano su ne za su wuce a halin yanzu a wannan lokaci. Na san daga dan Amar ɗin Kano kuma gaba na san ko ba komai sai sarkin ban Kano gashi nan, tawagar sarkin ban Kano su ne za su zo su wuce ta wannan waje. Sarkin ban Kano ana ta yi, babu shakka da duk wanda yake kallo da sauraro yana kallo yadda wannan tawaga suke abin da nasu ta sarkin ban Kano. Sai wakilin dirbin Kano shi ne zai zo yanzu ya wuce tare da tawagarsa. Wakilin dirbin Kano shi ne zai zo ya wuce. To ga shi nan dirbin Kano shi ne tawagarsa take wucewa. mu da sauraro daga ji ko gani kai ka san giwar sarki na gab da isowa wannan ne. lokaci suke tawowa
garkuwa a cikin jerin kayan yaƙi na sarauta shi ya fara abu
dan gyara kaɗan. giwar sarki daga nan ta fara, amma giwar sarki ta fara tun daga kan yan sarki. Mahango mai girma sarkin Lifida tare da jama'arsa su ne suke bayansu, inda kuma gab suke da ƙaraso a wannan wuri. Ga sunan yau 'yan sirke kam sun fito da yawa, yau hawan irin na da aka yi. To ga Lifidi nan, ga sarkin Lifidi nan ya sha. To samarin fada ke ai a hankali, ai a hankali, hatara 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 hatara, ai a hankali a rike dawaki. Hassan ga yaran sarki ba ga samarin fada kafa hatara ga samarin fada don yan Lifidi. Ku duba ku ga yadda suke yi da dawakai, yadda suke yi da dawakai. Zai an ga lokacin wanda suka yi, they do not even stop their horses. Very interesting. Duba da yadda samarin fada ya kamata ku kauce, tawaga ce ta jiwa sarki da za a zo a haɗu. Shi yasa don duk wanda ya kalli wannan tsarin hawa, kuma yadda muka gaya muku, shi hawan daushe ya faro ne a lokacin sarkin Kano Usman dan Malam Ibrahim Gawo, wanda shi ne ya fara wannan hawa. Yanzu giwar sarki tana dab da isowa, wanda a cikin giwar sarki na san akwai waziri, akwai galadima, akwai wambai, akwai ciroma, akwai sarkin dawakin tsakar gida, akwai tira ɗan da shi gwamnan jihar Kano Dr. Nasir Yusuf Gawuna, da kwamishinoni da masu bai gwamna shawara suna zaune suna kallon yadda ake wucewa ta wannan wuri. Alhamdulillahi, taro ya yi taro, ka tawagar waziri da waziri da ga waziri nan, ga tawagar waziri da ga wazirin Kano Malam Sa'adu a sarki, malami kuma mayaki barde kenan. Tawagar wazirin Kano gashi nan su da yanzu suke
wuce ta gaban mai girma muƙaddashin gwamnan jihar Kano da Nasir Yusuf Gawuna tare da manyan baki da suke cikin wannan rumfa da aka tanada. Daga yadda algaita take kira wakilin da Ladiyu sarkin dawakin tsakar gida tawagar sarkin dawakin tsakar gida zamun za ka kalla daga ladima mai linzari yana ɗaya daga cikin mahaya da suka santo ba na wasa ba ta ba mai girma ɗan gisa ɗaya shige yanzu hakimin gwale nan ya matso mai girma ɗan lawan ɗan Kano abinda nake son na gaya ma mun zage ga 'yan bindiga can fa suna neman gudi ga mai ta fara can yana raba albarushi da yake alamtawa yana alamta ƙerariya nan barne ƙerariya shi ne a halin yanzu ina barne ƙerariya duk yanzu da cikin sarautun da mai mataba sarki ya naɗa a 'yan kwanakin nan kenan barne ƙerariya shi ne yanzu yake wucewa ta gaban mai girma muƙaddashin gwamna sai da ɗan darma daga shi Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tare da kwamishinoni da masu baiwa gwamna shawara waɗanda suke cikin wannan rumfa su ne suke gani Michel Spain Espagnol, merci beaucoup, Michel ambassade. Non, tu n'es pas du espagnol, c'est un français, avant? Oui, c'est ça. Bon, sake masa marhaban da lale da yaran su fani a wannan maganar da mai girma ba Spanish kuma za mu kai shi. I promise him to make a Spanish excellent statement and commentary next. Of course we promised you that we are but you are going to provide us with Spanish teachers. No, jama'a ga shi nan fa shigowa babu shakka ai na ga dai tawagar nan ba za ta kare ba to ga alhazawan alucan ga su can suwali wanda suke sa silke su fita gaban sarki wannan kidan shi ake cewa kidan bindiga ga salama nan a tsakaninsu dama shi ake yi kuma mai tafari yaran ka ba sa daga bindiga idan ana wannan kidan sai ana daga bindiga mai tafari yaran ka ba sa daga bindiga ba sa rawar da bindiga ya za a zo gaban gwamna ba a yi gaisuwa da bindiga ba wannan halin sai mun canja shi nan gaba waɗannan mutane yan bindiga sun kai kimanin 4,000 da wani abu a yadda yake a rijista ta Emirate Council ta Kano a yanzu kana wuce yan bindiga sai yan su ne tsofaffin maharba dan sun fi bindiga daɗewa a Kano su ba su da manyan makaɗa amma suna da komo wannan shine ake yin kiɗa da shi mai kama da garaya a jikin maharba
akwai sarkin bori shi kuma yana nasa kiɗan da garaya duk waɗannan tsirkiya suke amfani da shi idan kuka lura daidai da inda ta daɗa cika to kana wuce su kakaki za ka gani to daga inda kaga kakaki to an gama gawa ma sarki ya zo guri ga yaran sarkin bori nan ga barhaza nan na gani ga adamare ga farar doguwa ta zaune ban ga hutu ba wannan kiɗan a gidan sarki suna kiɗan sara makaɗa 5 ne a tattare da shi gasar Kano Aliyu nan ya taho ga sarkin Kano Aliyu nan ya taho dama Allah ya ji dan tanku Allah ya ji dan shamaki tanku shekarar da sarki ya yi wannan shiga ta ƙarshe ita ce 1989 daga nan ya zama dan majan Kano sai kwanan nan da ya yi ta ga ta nan wanda bai san shi sarkin Kano Aliyu to ga ta malamin gani Hagadi ya yi shiga a sai suna bin da sarkin foto Abdurrahman wanda ya ce wanda nan ya so yaki bindiga yake hau to ga shi nan kuma bindiga yake hau da irin wannan shigar ya shiga hankalin Kwargon ya kamo ɗan sarkin Kwargon. Ga shamaki nan ga sarkin dogare can na gano shi a tsaye ya yi kirimba sai ɓata rai yake yi. To yanzu fa malam munzali abin da ake kira wasa babu shi a nan. Duk wanda ya kuskura ya ratsa waɗannan to ya abin ga dawakin zage can da an wuce da su
guda 12 wanda su ne ƙarshen a giwa sarki, amma na ga majasir da a tsaye ya jera dawakin zagen nan. Jawa na alfanda, a jawa na alfanda, jawa na alfanda. Ai ka san shi wannan majasir din tun daga ƙasa ya fara, daga ƙasa ya fara, tun daga shamaki ya fara, daga shamakin gidan ya ɗauko har ya zama malafa, yanzu shi ne majasidi. Kiwo sannan alher, kiwo sannan alher, amince fuka lizami ɗan toron giwa, kiwo sannan alher. Ina fi ginan ne a dinga dafe shi mana, a dinga dafe shi mana, amin babban zaki. Yawwa ga shamakin Kano nan ya yi kirin ga goron nan tasa a hannunsa, wannan goron ta hannunsa ita ce shamakin Kano, sai dai girma ya cin masa yanzu ya daina ɗamara, yanzu a dan riga ɗaya yake yi. Allahu akbar, to Allah ya sa a daɗe ana yi. Ga halifa nan a jikinsa, kaga shi da yake yaro ne munzali ai ya yi kirin ba. To gashi nan an fara jahi, an fara jafi, gashi nan mutane to a ba hankali, hatara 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 a hankali hatara. Yawwa ka san bambancin sukuwa da tsere, ita sukuwa a tare ake yin ta, tsere ne wannan yake huce wannan, amma nan da yake baradan ne kurum tahowa suke yi, wannan tafiyar yaƙi ce ba sukuwa ba ce. Allah taimaki sarki, Allah ƙara sarki imani. Mai martaba sarki zai sallama
da manyan baki da suke sama wato a bisa jagorancin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano kuma mukaddashin gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tare da dukkanin 'yan majalisar zartarwa da masu rike da mukamai daban-daban a fadar gwamnatin jihar Kano tare kuma da manyan bakin da suka samu dama halarta a wannan rana. To mai kallo ta sarare alhamdulillah wato mai martaba sarki an karya linzami kuma za a koma cikin gida domin gabatar da sauran al'amura da wannan rana. Allah taimaki sarki, Allah kara sarki imani. To mai kallo ta sarare hawan daushe. To mai kallo ta sauraro mai martaba sarki an yi sallama da manyan baki da kuma sauran al'umma za a shiga ciki a ci gaba da wasu ayyukan da za a dora. To mai kallo ta sauraro kamar da ake ne kofar kudu fuskar kudu fa a masarautar Kano wuri ne wanda aka saba gudanar da sha'anunnuka na al'ada da kuma jaddada ayyuka na alheri na kuma tarihi. Sun taru suna ta godiya tare da ɗagawa mai girma muƙaddashin abokin aiki na zai ƙara muku wanda daga cikin abubuwan da ya tsinkaye a ciki. An gaida Yusuf Ibrahim Kwaru dangane da yadda masu kallo ta sauraro aka ji yake ta sanar da duniya irin yadda al'amura suke ci gaba da wakana a wannan babban wato fili da ke fadar Wait,